Masu sauraro Assalamu alaikum, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafe da wannan zazzafan littafi mai faɗakarwa da ƙayatarwa, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Ziyabo, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada, wato Nabilan Silabantin S&S zan karanto muku duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV. Allah ya kama lokacin biki, yan uwa na nesa da kusa na ta zuwa, gobe za a fara biki. Minal na ta ɗokin ganin yayanta, yau su dadi za su zo, not knowing ba da al'amin ba. Da kanta ta gyara ɗakin, ta killace komai a mahallinsa, ta san komai na shi tsab ne. Ta tura da ɗakin da turaren wuta mai daɗi. Salon suka tafi da afara daga can su wuce gidan ƙunshi. Ba su dawo ba sai dare, gashin Minal ya sha gyara, sai ƙyalli yake, ya zubo a gadon bayan ta tamkar wata 'yar indiya. Hannunta da kafa sun sha kunshi ja da baki. Harabar gidan cike yake da mutane wanda duk samarin gidan ne da abokansu. Mayafinta ya datse a jikin mota, gashinta ya bayyana, ta juya tana kokarin zara gyalen. Idan Khalil da ke jingina a jikin mota ya sauka kan gashinta, masha Allah, shine abin da ya furta, mu tafi ko? Cewar Anta Hafsa kanwar mamansu. Ya juyo ba tare da ya ga fuskar mai gashin ba. Har kun gama? Dama ba dadewa zamu yi ba, kwatancen gidan amarya da zamu je jere na zo sumam. Na yi ta kiran wayar mami bata dauka ba, ta ummi kuma aka shi. Dama ba ku san gidan ba, Karima kaɗai ta san gidan, wai kuma ba za ta gane ba. Kai anti Karima kamar tsohuwa, kai ma ka faɗa. Minal burinta ta shiga cikin gida ta yi ido biyu da ya Lamin. Anti Saratu ta gani da gudu ta ji ta rungume ta ce ina ya Lamin? Yana London. Kai anti ba na son wasa. Au dama bai gaya miki ba tare za mu zo ba, exam suke. Lokacewa nan ta yi ta fashe da kuka. Wani irin sakarci ne wannan? Minal kin girma fa, ya kamata ki sani. Umi ta faɗa cike da faɗa. Ki yi haƙuri Minal, da ya gama jarabawa zai zo. Anti ta faɗa cikin rarrashi, kada mata haƙura, yarinya tana ta girma, tana mayar da kanta sakarya. A nan ta yarda mayafinta da jaka ta tashi tana kumbura baki ta hau sama. Kuka ta sha a ɗakin har da su birgima, sai da ta yi kukanta mai isarta ta jawo waya ta kira Lamin. Ganin kiranta gabansa ya faɗi, ya san bata gan shi ba, yana ɗauka ta sake fashe masa da kuka. A da burburce ya ce sorry little sister, don Allah daina kukan. Ƙoƙarin tsayar da kukan take ta kasa, ya shiga lallashinta sai da ya tabbatar ta yi shiru, ya yi hangin off. Ya dafa kai ya ce kanwata rigima. Zanen da yake ya kasa ci gaba, ya ajiye kunnin karatun Qur'ani ko zai rage mishi damuwa. Washe gari kowa ya ci kwalliya ya kura daka, amma banda Minal tana daki ko fitowa bata yi ba. Afara ta zo gidan ba irin nokin din da bata yi ba, amma Minal ta yi banza ta ki budewa. Ta sanar da Ummi ta ce kyale ta za ta gaji ta fito. Afara ta ce to jiki a sanyi rai ba daɗi. Yan uwa kowa na da tambaya ina Minal, anti ma ta yi ta duba bata ganta ba. Ta tambayi Afara ta sanar da ita tana daki ta ki budewa. Minal bude dakin yayin ke na son magana da ke. Anti ta faɗa, ta yi shiru wajen muryar Lamin na cewa ki buɗe lil sist. Anti kiran shi ta yi a waya ta sanar da shi. Da sauri ko ta taso ta buɗe, ta karɓi wayar hannun antin. Haba lil sist, kina so na kasa karatun exams ko da faɗi jarabawa? Ta yi saurin cewa a'a, tana girgiza kai kamar yana ganin ta. Idan ba kya son haka ki tashi ki shirya ki je ki saki jikinki, ana gama exam zan zo. To yaya na kai karatu sosai, zan yi to. Tashi ki shirya, make sure ki fi kowa kyau a kinan bikin nan. Ta fashe da dariya suka kashe wayar cike da nishadi. Anta ta ce Minal din Lamin shi kadai ke iyawa da ke kenan. Minal ta yi dariya kawai. Cikin 1 hour ta shirya, lata make-up ta yi, sai ranar dina za ta yi heavy make-up. Ta yi kyau sosai cikin atabarta ta an kowace aka mata gown da ita. Afar ta kalle ta tana faɗin kin yi kyau sosai, thank you. Ta miƙa mata waya. Snap min na tura ma Lamin. Pictures ta mata kusan kala 10. Ta mishi sandin baya online. Harabar gidan suka fito, motoci sun fara tafiya wurin event kamun. Habib sakin baki yana kallon Minal har suka karaso wurin motar shi. Ya Habib ina wuni, suka hada baki. My one kin kyau sosai, ta yi smiling kawai ta ce thank you. Shi ya bude mata gaban mota ta shiga, Afara ta shiga baya, ja su zuwa Benin. Alamin ya dawo gida so tired, exam na ranar ya canza mishi bra. Ya heavy shower, ya ci abinci, ya bi lafiyar gado, wayar shi jawo ya kunna ta. Image suka shigo, message ɗinta ya fara buɗewa, bai san lokacin da ya tashi zaune ba. My little sis is looking so take away. Ya furta a fili, ya sumbaci hoton. Lambar ta ya dalin har ta tsinge bata dauka ba, hakan ya tabbatar mishi suna can wurin biki. Allah ya tsare miki kanwata da shirin samarin zamani. Kamu ya yi kyau sosai, an ci an sha an goshi, an yi rawa da hotuna, ko ya watsi. Minal ta dawo gida a gaje, bata bi ta kan wayar ta ba, ruwa ta watsa ta sallah, mace mai nauyi ya dauke ta. The next day ranar Alhamis aka yi walima
walima Minal ta shiri cikin lafaya, gashinta ya kwanto baya, ta yi kyau ba kaɗan ba. Ta yi pictures ta tura malamin, tana turawa yana buɗewa. Ya yi ba kyawunta, ya yi dalin nambar ta, ringin ɗaya ta ɗauka. My little sis, wannan kyau a sai ki rikita mutanen wurin. Kai yaya na, Allah kuwa. Ta yi murmushi, ki kwalar min da kanki kin ji Tom yaya, Allah ya tsare ki, amin. Ki gaishe da su ummi, za su ji. Wata arniyar riga ce a jikinta da ke bayyana duka surar jikinta, rigar iya gwiwa ce. Ta yi crossing legs tana busar sigari. Laila kenan. Matashin saurayi ne ya shigo ɗakin ya nufo ta. Ta dakatar da shi da hannu. I'm not in the mood, ta faɗa tana hura iskar sigari. Fita ya raya ɓace, ya san matsalar ta na da nasaba da Alamin, yana jin haushin sosai saboda yadda Laila ke son shi. Ya kamata ki manta da wannan baya son ki amshi mai son ki. Nancy ta faɗa ba zan taɓa manta da Alamin ba, son shi ya mugun kamu. Ba zan iya cire sansa ba, ko don cin mutuncin da ya mun ba zan manta da shi ba, sai na ɗauki fansa, ta faɗa tana huro sigara har ta hanci. Seminal ko ana ta shirin dina, wani ɗan karen less red and black mai kyau ta sa da ya sha haɗaɗɗen ɗinki. Mai makeup har gida ta zo ta mata, ta ɗaura mata head. Tsaya bayyana muku irin kyawun da ta yi, ƙauyanci ne, ɓata lokaci ne. Kyau sosai ta yi, ba na wasa ba. Kowa ya ganta sai ya ce wow fagiyar. Habib kam sakin baki kawai yana kallanta. A ran shi yana hango ba ƙaramar budurwa za a yi nan gaba ba fa, tun a yanzu hips ɗinta sun fara fitowa. Hall na dina ya ƙayatu ya yi kyau ba kaɗan ba. Amarya Nusaiba da Hafiza duk sai da suka yi ba kyawun Minal. Wow guy ɗin can ya haɗu, oh my god so handsome guy. Na ji wasu gurum na 'yan mata na faɗa. Na ɗaga kaina don ganin wani guy ne wannan. Sai yi ki da farar shadawa gambari ɗinki ta zarce, ya ɗan tara gashi sanye da hula fara mai ratsin baki. Hannun shi ɗaure da agogo baki rollers, kafar shi sanye da takalmi baki. Coverage na kamfanin Mr. Fari ne sosai, kyakkyawa mai cikar hibba. Ibrahim Khalil kenan. Yana tahowa rike da wayar shi iPhone X Max, hankalin shi na kan wayar. Minal ta taho rike da kwaf na Chapman. Suka karo leban ya zube a jikin shi. Zai masifa ya dago idan su ya haɗu, bakin shi ne ya sarki ya kasa furta ko gabanta ne ya wata irin faduwa. Ta yi saurin sun koyar da kanta ƙasa. Murya a sanye ta ce I'm sorry it is okay, ya faɗa a gaggauce ya bar wajen. Sauke ajiyar zuciya ta yi, yaranta ta ce yana da sauƙin kai. Friends ɗin shi ya ce ma zai je gida da a mota, tunanin yarinya da yake yana so ya tuna inda ya santa, but she is extremely beautiful. Har ya isa gida da tunaninta ya wanka ya sake shiga cikin blue shadda ya yi kyau sosai. Minal ta ga dawowarsa a ranta ta ce wannan akwai ɗaukar wanka. Ta ci gaba da harkokinta kawai. Ta sha rawa ita da Afara. Kallo ya koma kansu ana ta musu liki. Khalil ta burge shi. Ya shiga liƙa musu yan 500 wurin rawa. Takalminta ya murɗe. Ta tashi za ta faɗi, ido ta runtse tana jira ta ji ta faɗi a ƙasa. Khalil ya riƙe ta, jin an riƙe ta buɗe carab a cikin nashi. Dukansu sun ji faɗuwar gaba ɗaya. Habib ne da idonsa ya gani ta so ya zo ya janye ta, shi a dole kishi. Khalil ya taɓa baki, wai I don't care mana. Yana driving sa su koma gida, abokan shi Hanif da ke gefe ya ce ko dai son yarinyar nan kake ne? Dariya ya ce baka da hankali, me zan yi da kwaila? Hanif ya kwashe da dariya ce kai baka da mutunci fa. Ai gaskiya ne kawai ta burge ni ne. To ni ina so. A wasa kake? Wannan me ta sani? Irinsu idan suka girma zo ka ci na raɗa ma. Kai faɗan iska ne, cewar Khalil suka yi dariya. Washe gari dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Mubarak da Nusaiba, Hafiz da Hafiza. Jama'a an taru gidan baffa cike da al'ummar Annabi. Minal ta sha angonta na yinin biki, ta yi kyau sosai. Yan uwa da abokan arziki ana ta shige da fice. Da daddare aka kai amare gidajensu. Hafiza Chiroma Street, Nusaiba Mafia Squatters. Gidajensu sun yi kyau, sun haɗu ba ƙarya. A daren jirgin su dadi ya ɗaga zuwa London. Yana da important aiki a office ranar Monday, shi yasa Alamin ne ya ji ɗaukar su airport. Twins na ganin shi suka fara washe baki da miƙa hannu alamar ya ɗauke su. Dadi ya ce ya muka barka, lafiya lauya, jarabawar alhamdulillah. Gidansu tsab. Alamin ya sa mai gadin gidan ya share, ya odar abinci ya jira akan dining table. Anti da dadi sun ji daɗi, suna ta sa mishi albarka. Ya yi murmushi, shi ma ya ji daɗi, yana son kyautata mutane, musamman masu kyautata mishi. Bayan sati ɗaya, a yau Alamin suka kammala jarabawa, sun samu hutun sati biyu. Fahad ya ce zan yi misin ɗinka sosai abokina. Alamin ya yi murmushi ya ce ka gani ko ba zan yi ba. Burina na je na ga Lexus. Ai wallahi faɗa kake, ko wani makiyanka ne suka ji kewa, balle kai masoyi ne. Suka je murya Farda daga baya. A tare suka juyo suna kallonta, ganin idon Alamin a kanta, ta sunkuyar da kai, gabanta na faɗuwa. Yanayinta da yanayin shigarta zai tabbatar maka yarinya ce mai nutsuwa. Cikin sanyin murya ta ce sannunku. Yauwa, Fahad ya amsa cike da sakin fuska. Alamin kuwa hannu kawai daga mata. A ranta ta ce sarkin muskilanci. Tana jin son shi na bin duk wani jiki da tsoka na jikinta. Fahad da Farda ke hirarsu. Alamin bai saka musu baki ba, hankalinsa na kan waya, yana chatin da Minal. A cikin hirarsu ya ji tana cewa gobe za ta wuce Lebanon. Za ku tafi ku bar ni kaɗai? Cewar Fahad. Ta ce masa kai me yasa ba za ka tafi ba?
baba ya ce na zauna hutun bashi da yawa. Ayya Hausat sai ka zauna kai mana gadin makaranta. Alamin ya faɗa cikin sigar tsokana. Farida bata san sanda irin ta ya lumshe ba. A duniya ba abin da take jin daɗin sa kamar muryar Lamin. Bata ki ta kwana ta wuni tana jin muryarsa ba. Ta san za ta yi kewarsa a cikin sati biyun nan. Hirar bizina suke da dadi wayarsa ta yi ƙara. Baffa ke kira ya ɗauka. Hello Baffa, ina wuni? Lafiya lau Aminu, ya aiki? Alhamdulillah, an gama exams kun? Baffa, dama kira ne na ce maka ba sai ka zo ba, hutun sati biyu babu yawa. Yayyanka har suka gama ba sa zuwa hutu, balle kai da a gida kake. Kamar an buga masa guduma a kai, haka ya ji kansa ya sara. To kadai ya iya furtawa, Allah ya maka albarka. Murya a raunane ya ce amin. Ya kashe wayar, jiki a sanye, idan shi sun koma ja, tsabar bacin rai. Ka yi haƙuri Aminu, kai dai ka mayar da hankalinka kan karatu, wata ran da kanka zaka je. Kanshi kawai ya nodin ya tashi ya shige ɗaki. Minal ta darji kuka da ta ji ba zai zo ba, sai da Ummi ta mata jan ido ta yi shiru. Gidan da sai can ne wurin zuwanta, every weekend tana can. Nusi na koya mata kwalliya da girke-girke. Ta dawo school, ta watsa ruwa, ta saka doguwar riga, ta yi simple makeup, ta ɗauki gyalen riga ta yafa, ta yi kyau sosai. Yar karamar jaka da ta zuba kayanta ta ɗauka. A falo ta samu Ummi. Ummi zan tafi gidan ya Mubarak. To a da lafiya ki gaishe da Nusaibar, za ta je. Sai da ta fara fiyawa sashen mami ina wuni? Lafiya lawan Minal, zan tafi gidan Mubarak, to ki gaishe su, Allah ya kai ki lafiya, za su je amin. Direba ne ya kai ta da sallama ta shiga tana faɗin Andi Nusi yoyoyo. Turista ya ganin wanda ke zaune a falon gaban ta ya faɗi, ya hakimci kan kujera sanye cikin riga da wando, ya ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya yana danna waya. A hankali ya ɗago ido ya sauke kanta, a ran shi ya ce me ya kawo yarinyar nan? Ba tare da ta tanka shi ba ta wuce ciki. Ɗakin da take sauka ta shiga ajiye jakarta. Nusaiba ta fito daga kicin tana faɗin sai na ji kamar muryar Minal. Minal ya nanata suna a ran shi. Daga ɗaki ta fito tana faɗin ni ce antina. Ta yi hoge ni kam na ce kamar muryar kifa. Ya su mami da ummi suna lafiya, sun ce a gaishe ki, ina amsa. Me kika girka mana ne anti? Na je gidan ya ɗauki kamshi. Tuwo ne da miyar egusi, tuwo a ranar nan anti. To ya na iya, yayanki ne ce shi yake so. Dama ya Mubarak akwai son tuwo, ta faɗa tana dariya. Khalil ne ya katse su ya ce wai dama mara kunyar yarinyar nan ce. Baki ta murguɗa ta ce anti Nusi dama mara mutuncin yaron nan ne, ni zan fasa bakin yarinya. Ta rike kugu ta ce lalle ma to fa samu gani. Dariya ta bashi yadda take girgije inda sai bata ce in ba Minal da ba Khalil, wato ku ba kwa zama lafiya a inuwa ɗaya ko? Duk lokacin da kuka haɗu sai kun yi tsiya. To ai shine ke shiga hanci na, ta faɗa da shagwaba tana tura baki. Shagwabar ta burge shi, ya murmushi ya girgiza kai ya ce to a fato ni mana. Hararar shi ta yin da sai bata yi dariya ta ce mu je kicin ki taya na haɗa abinci. Ta bi bayan da sai ya bi bayan ta da kallo ya ce sarkin tsiwa. Farida ta tashi da kewar alamin iyayenta da yan uwa sun yi farin cikin ganin ta. Asalinta yar Lebanon ce, mahaifinta hamshakin mai kuɗi ne, matar shi ɗaya, su huɗu ne gidansu, yayyanta biyu maza, ƙanwarta ɗaya mace. Kana ina ne? Alamin ya tambaya. Apartment dina. Cewar Fahad. Okay, I'm coming, zaka raka ni wani wuri. Okay, baka wuce da jaɗin ba? Ya katsa wayar ba tare da ya bashi amsa ba. Fahad dariya ya dinga mishi da ya faɗa mishi Baffa ya hana. A tsawace ce enough. Fahad ganin yadda ran Alamin ya ɓaci har suka isa wurin wani shakata ba tare da ya ƙara sha komai ba. Shawarma da milkshake ya musu order. Suna ci Fahad na ɗan sa musu rai da hira. Har ya biye mishi. Sun je wuraren shakatawa da shoppings, hakan ya rage wa Alamin damuwa fa sosai. Farida ta karɓi lambar Alamin wurin Fahad. Kullum sai ta kira shi, idan ya dauka ba ta magana, burinta kawai ta ji muryar shi. Yana kwance ɗakinsa shirin bacci yake kiranta ya shigo. Kullum sai an kira ni da lambar nan fa. And the annoying part of it, ba a magana, kamar ba zai dauka ba kuma ya dauka. Hello, is on the line, ya faɗa a ɗan tsawace. Shiru tai tana soke ajiyar zuciya. Jin shiru na kusan sakan 10 ya sa ya ja tsaki ya kashe wayar tare da gyara kwanciya da ya kwanta bacci ya dauke sa. Ina son Alamin, ina mai son da ban san iyakarsa ba. Ya Allah ka sa ya kaunace ni shi ba. Ta ji wasu siraran hawa yana bin kuncinta. To masu sauraro, bara mu dakata a nan a cikin wannan littafi da yake ƙayatar da ku da nishaɗantar da ku, wato littafin Minal Walamin na marubuciya Ziyabo tare da ni da nake karanto muku, wato Nabila Aliyu Tudun Wada, Nabila C Love Antin S&S, duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini da kuma ƙayatar da ku, wato tashar Zafafa Biyar TV. Ku dai kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe, like tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa da kuma ajiye rubutaccen saƙo, wato comment, domin ku miki masu sauraro.